Musa mai sana'a na kama fuskar ka akwai damuwa ko? A taya ni da addu'a. To me ya faru da kai? Na haɗu da 'yan shafin mu ne. Kai, da waye suke wannan dariya? Ni ne mutum na farko. Sai kuma wa da wa? Ga mulmuli da ni. Musa mai sana'a, in dai kana da gata wallahi to ka daure su. Allah shi ya gata na. Inda dai haka ne mai sana'a to kawai ka yi haƙuri ni sulhu nake muku. Ceto ɗan sulhu. Oh, haka kace? Wai me yasa ka fiye shigi ne? Zan ci tsoron ka ne na ce me kai isa kai mun. Ka ku mana rigima. San sa Sadiq, kai mun sulhu kana jin abin da suke faɗa ba. Kowa ya tuba dan wuya to babu lada. To munafiki ne kai. Kai asararren ina ne? A kunga, ku bari. Yanzu Musa mai sana'a ya za yi. Yanzu insha Allah za a dawo min da maraina na.